me nake nufi na farko ko na biyu? A ka'idar larabci da abin da aka gina shi akan wazanin fa'alala kuma ya kasance an yi intiza'in waɗansu haruffa ne daga kalmomi guda biyu, to yana gaskatuwa kan wannan kalmomin guda biyu kadai. Basmala kamar hauqala kaga daga la haula wala quwwata, hauqala kaga haudin daga la haula, qadin daga me quwwa wala quwwa kaga an tsoro daga kalmomin guda biyu. Basmala daga bismi da kuma Allah lafzul jalala, amma baya shafar ar-rahman ar-rahim illa da dalil, sai mutum ya dogon tawili ko fassara. An fahimta to sai Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لفظ الحمد هنا نفي يبو kyakkyawan yabo ya tabbata lillahi ga Allah ta'ala rabbil alamin ubangijin halittu. Wato da alhamdu da ashkuru akwai bambanci tsakanin su, wani yakan tsara wani ma'ana a cikin su ta fuskar ina ya dosa, domin lafazin alhamdu yana nufin yabo da godiya ga Allah bisa ga abin da yi wa bawa na ni'ima ko abin da ya jarrabe shi da shi na bala'i. Allah ya baka dukiya, ya baka koshin lafiya, ya baka mulki, ya baka ƴaƴa, alhamdulillah. Ya ɗora maka ciwon kai, zazzabi, basassara, kamajika, laulayi, matsala, kai tattalin arzikin ƙasa, alhamdulillah. Wato kaga shi alhamdu shine yaba wa Allah domin cancantar sana'a yaba masa din. To kuma yana cancantar a yaba masa ne saboda abin da yake da shi na kyawawan sunaye da kuma mafi kamalar sufofi. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Saboda abin da yake da shi da wannan sai ake yaban shi, sawa'in ya yi maka wani abu ko bai maka ba, ya yi maka ni'ima ko ya jarrabe ka, domin kowanne akwai hikima a cikin al'amuran ubangiji ta'ala. Babu sharri, idan ya baka dukiya ba sharri bace, in ya hada ka da talauci ba sharri bane ba. Ila ya zama sharri kai a karan kanka dan ka talauci, amma shi tunda akwai hikima a wurinsa abin bai zama sharri ba daga wajensa subhanahu wa ta'ala. an gane ku da haka lafazin alhamdu na nufin yabo godiya ga Allah bisa ga kowane irin hali bawa yake, amma lafazin ashkur kuma yana nufin godewa kadai wajen ni'ima. ina fata an fahimta. To amma alhamdu ana yin sa ne da harshe kadai, sanadiyar yin sa ko ni'ima ko mai jarraba. ashkuru fa ba da harshe kadai ake yin sa ba, ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. An fahimta ko? Amma sababin da yasa ake yin ashkuru shine in ya maka ni'ima kadai. Dan idan ya jarrabe ka baka cewa ashkuru, sai ka ce alhamdu. An fahimta ko? Ya jarrabe ka da talauci ba za ka ce ashkuruka ya rabbi ala hadhihi al-musiba. Ba a cewa ashkuru sai in ya kasance ni'ima ne. Amma alhamdu ana faɗa wajen ni'ima da kome kishiyarta. Sababin da yasa ake yin alhamdu shi aka ce kawai cancantarsa cewa shi yana da sufofi na kamala. Sababin da yake sa ake yin ashkuru kuma kasancewar ya yi maka ni'ima. To amma ana yin alhamdu kadai da harshe, amma ashkuru ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. Cikin wanne yafi wani fadin ma'ana ke? Wanne yafi wani fadin ma'ana? Idan mun kalli ta nan fuskar wannan ya fi wannan faɗin ma'ana, idan mun kalli ta nan ɓangaren wannan ya fi wannan faɗin ma'ana. Ta fuskar abin da ake yin godiyar da shi wanne fi faɗin ma'ana? A shukuru, saboda ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da mai. Ta fuskar abinda ta fuskar godiyar me yasa ake yin godiyar, shin ana yi ne kadai don ni'ima ko kuma ba dan ko kuma har dan jarraba, wanne fi faɗin ma'ana ta wannan fuskar? Alhamdulillah fi faɗin ma'ana. Wato mun da wancan alhamdulillah fi faɗin ma'ana, mun da wannan a shukuru ya fi faɗin ma'ana. Ina fata an fahimta.
to kuma ta ko ina sai mu ga cewa lalle lafazin alhamdu wato ba karamin ma'ana ya kunsa ba dan saboda me shi ta'alluqin da yasa ake masa alhamdu din dan cancanta saboda abin da yake da sunan kyawawan sunaye mafiya kyau da kuma siffofi na kamala shi yasa sai alhamdu din ta yi mai kyau a cikin alqur'ani aka bude surori da ita kuma aka rufe wadannan surori da ita sai ya kasance lahul hamdu fil ula wal akhirah shine abin cancanta ko kuma wanda ya cancanta a yi ba masa a farko sai ya cancanta kuma a yi ba masa a ƙarshe ya bude alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'il al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha sannan kuma yace wa qila alhamdulillahi rabbil alamin karshen suratul zumar kaga an bude da shi kuma an rufe da shi yasa sai dunkule ce wa lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un alhamdulillah dukkan yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki rabbil alamin ubangijin halittu lafazin rabb yana nuna al'amura guda uku al khalqu wal mulku wat tadbir wato shine mahalicci kuma shine mai mulki kuma shi ke gudanar da al'amuran bayan kadin ba tare da taimakon wani ba da haka sai zama rabbul alamin ubangijin halittu gaba daya ba wanda ya tarayya da Allah wajen halittar bayansa shi kadai ya halitta sannan Allah ne mamallakin bayi din ba mai mallakar wani abu cikin sama ko kasa sai Allah madaukakin sarki ulul ladzina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqal dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihi ma min shirk wama lahu minhum min dhahir ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير sannan kuma shi ne wanda yake yudabbir al'amura ya kawo dare ya kawo rana ya kawo sanyi ya kawo zafi ya canja yanayi duk wannan tadbir ke da shi kadai ke ba ka sai zanto rabbul alamin banda Allah ba wanda yake wa duniya wannan gata din halittarta mallakarta da kuma gudanar da al'amuranta bisa ga tsari ba tare da an samu cikas tsakanin abin da yake faruwa da sama ko abin da yake faruwa a ƙasa ba ko abin da yake faruwa cikin dare ko abin da yake faruwa cikin rana ba wanda ke nuna girman ikon Allah ar-rahman ar-rahim ma'anarsa ta riga ta gabata cikin basmala maliki yawmiddin ko ka ce maliki ko ka ce maliki dukan su kira'a guda biyu ta tabbata ko ce kira'a ce mutawatira imam shafi'i yace wa maliki yawmiddin rawihi nasir wato da imam al-kisa'i da imam asim ibn abun nujud al-kufi sune suka karanta malik yawmiddin bi isbat al-alif baqiyatul qurra suka ce malik yawmiddin bi hazf al-alif wato mamallakin ranar sakamako domin addin ana nufin aljaza sakamako kamar da imam al-bukhari ya rawaito asar daga ma'amar wato addini na nufin aljaza har ya karar cewa kamata dinu tudanu wato irin yadda kai haka za a yi maka sakamako in ka kyakkyawan aiki a maka kyakkyawan sakamako in ka mummunan aiki a yi maka mummunan sakamako Allah ya tsare iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gare ka kadai muke bauta ya Allah gare ka kadai muke neman taimako iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wato an gabatar da maf'ulan bihi mansub shine iyyaka akan fi'ili din wanda shine na'budu wato abinda wannan ke nuna wa bauta haƙƙin Allah ne shi kadai wani baya tarayya da Allah cikin sa kamar yadda neman taimako cikin abin da ba mai iya yin sai Allah haƙƙin Allah ne shi kadai wani baya tarayya da Allah cikin wannan shi yasa kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ka shiryar da mu as-siratal mustaqim tafarki wanda yake madaidaici siratal ladzina an'amta alaihim tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su ghairil maghdubi alaihim ba waɗanda kai fushi a gare su ba wala dallin ba kuma tafarkin fatattu ba ya tabbata cikin musnad na Imam Ahmad bin Hanbal cewa al-maghdubi alaihim sune yahudu ad-dallin kuma sune nasara wato muna